Kamar yadda za ku ji abin da yake faruwa a tsakanin mawaƙi Rarara da kuma shahararren mawaƙin nan Davido. Na rigima ta faru a tsakanin wannan abu da ya faru na ɓangaren waƙa da kuma kishin wannan ƙasa tamu sakamakon abin da yake faruwa a ƙasar. Shi Davido ko kuma a ce ya kwance wa Najeriya zani a kasuwa, wanda ya nuna irin halin da al'umma suke ciki a wannan ƙasa tamu na rashin tsaro da kuma irin mutane da ake karkashewa ba tare da izini ba. Ma'ana dai ba tare da gwamnati ta sa baki ko ta dakatar da abin da yake faruwa ba, wanda kuma wasu suna mutane da dama suna ganin cewa Rarara ba zai iya ɗauko gaskiya ya zo ya gaya wa gwamnatin tarayya ba saboda yana cikin ta, wanda kuma Davido shi ya ɗauko wannan abin kasancewar dai ya ganin cewa da hanya mafi sauki da zai iya sanar da al'ummar duniya cewa ga abin da yake faruwa a Najeriya. Sai dai kuma ana ganin shi Rarara ba zai iya mai da martani wajen Davido ba saboda baya jin turanci. Ku danna subscribe da ƙararrawa.